alaikum. To, ina yariyar nan ta shiga ne? To, yariyar nan yawo ban yanda ban isa. To, Allah kyauta. Magaji in ya sa abu a gaba sai ka ce mai Allah kyauta. Bari in jira yariyar nan kuma za ta dawo ta same ni a gida nan yau nan. Mutum ya dawo zai kwanta ya huta ba babu. To kuma yake waya ta gona dan bala ne don na santa da son cin rogo. Na fito. Alhaji kuma wani irin kallo ne wannan? Ina da kyau ne Salma. Alhaji kenan akwai ka da zuriya. Wani irin cin abinci ne kana ci da sauri hakan nan? Tun ba yau ba na gaya miki abincin ki na da daɗi. Alhaji kenan. Yau Alhaji dama maganar tafiyan mu shine dama na ce zan fita zan ɗan yi siyayya kuma daga nan zan biya ƙawata Aisha sai To bari Abdul ya kai ni ofis. Zan turo shi ya zo ya ɗauke ki. Sai ki ɗauki ATM a ɗaki.
Laraba, dole ne kawai na mallake ki. Zan kawar da koma waye a doron duniyan nan domin in ga na mallake ki. Dole ne Biliya ya cika min aiki. Kana ji na? Ka je ka dubo min Biliya cikin nan. To ba damuwa. Na jiran ka. Ba damuwa ranka dai. Biliya, ba na son Malam Bashir ya sake kwana a duniya, sannan kuma ba na son numfashinsa ya kai gobe. Ka ji ko Biliya? Daga yanzu za ka tashi, ka je ka karɓa fami iya son ranka, a baka da naman kare, ka cika koshi. Kana ji ko? Godiya nake. Godiya yake mai martaba. Baka girma. Allah huci zuciyanka. Alaikum salam. Ya har yanzu baka zo bane, ina ta jiran ka, lokaci yana tafiya. Ina zuwa an Please da Allah ka hanzarta. Hajiya, na Suleiman kuma yayi ne. Dama yanzu ba zan saurin ki, amma ba da mutum da baki nan dama zan dan wuce sautin ne, amma idan na da za mu yi waya to abin da yake tafiya. Saboda ina son su da ita.
Sunana Ado Mashago. Sunan baban ka mu. Sa'idu. Me alaƙan ka da mara lafiya? Amini na ne. Su waye ne yan uwan shi? Yan uwansa dai suna ta yankin Gombe can. Ban san inda suke ba, amma abokina ne na san matan shi. Da haka ya ka sassare shi haka? Ko yana da wasu abokan gaba ne ko kuma ka sani? Gaskiya Malam Bashir dai mutumin bai da dama, mutum shiru ne, ko da wani abu ne ya hada ko akan gona ko wani abu haka mutum bai da dama. Ko bisa. Da alamun dai shi wannan abokin mara lafiyan nan yana nan a rikice saboda ka duba babu nutsuwa da ina ga za a samu sassauta wannan tambayi ne so hankali sun ya kwanta to daga baya abin da ake so za a iya samu ba gaba ina ga ya kamata da kuma ta duba yin shi da ba da akwai tsoro a ciki da kuma rikicewa duba da kuma yin ciwon da abokinsa makwance da kwansa. Yanzu abin da za ka yi ba, ka je ka nemo matansa da 'yan uwansa sai ka taho da su muna Okay, bari in je. Ni al'amarin mutane gaba ɗaya sun yi mamaki. Mutane ne ba sa son zaman lafiya. Yanzu to ka duba wannan bawan Allah yadda aka kawo. Yanzu ana fama da abun da za su yi koko za a je ana sarin mutane a gona. amma an dare ana kawo muku irin wannan abubuwan ko An sha kama na wannan kesin amma domin na rasa ya mutane yankin ne. duka fili ne yake kawo. A'a, ba za a ce duka filin ne ba. Ba za a ce duka mutanen yankin ne ba suke yin wannan abubuwan ne. Amma to duba da report da muke samu cikin wannan kwanakai wannan kes ana fama da wannan matsalar. Domin ni an kamin abin haka ma 2 weeks bayan sati 2 weeks akwai kes da aka maka wani mutane ana da sassa ga shi ma daga baya ma tun da ya mutu biyan kuma sanda aka da ba ko bayan sun da su amma polisa ba su yi ciki a kan haka sun ya kokarin su amma to da baya kes ya koma wajen saman ba san komai akan wannan na san dai ni ba ne a wajen ka amma dai an turo mu musamman ne domin kes ɗin in Allah ya yarda karan mutum ba za su yi ba duk masu aikata da kuma amma muna son ka taimake mu da wani ɗan bincike kaɗan kai bari mai gida na ya zo mu sa yadda za mu muna neman wani ɗan bayani kaɗan a wajen ka insha Allah karan mutum ba za su sai da yarda Allah dukkan su sai mun samu. To wannan ba wani matsala in Allah ya zan yi kokari duk wani abun da na sani game da wannan da matsala ne to zan yi kokari in gaya muku don ma muna son a ce an samu ƙarshen wannan abubuwan don abun da ake nan babu kyau don gaskiya mutane suna cikin matsala sosai wannan zai iya jawo matsala. Allah ya yarda bari mai gida na ya zo insha Allah za mu samu za mu kama su da kariya to haka muke so. Salamu alaikum. Wani da kwata officer. wani sa Glass. Ka samu yaso wani. Sai sannun ku. Doctor, ya gajiya, ya gida, ya ayyukan, mun sami ku lafiya. To, madalla. Ana ta fama da jama'a. To, akwai wasu ƙare-ƙaren bayani da muka samu bisa ga maganganun namu. Sai to yanzu dai muka dan gama tattaunawa da abokin aiki na ko kuma in sai yaron gidan kan. Yanzu dai muka dan tattauna kaɗan ne da cikin wannan bayani. Ina ga zai iya maka bayani da zai akan wannan matsalar ne saboda ya dan ma wannan abokin mara lafiyan kan wasu dan tafiyoyi. Ina ga za ka iya samun taimaka wani. In ya so kuna neman wani ƙarin bayani za ku iya. wato dalilin zuwa na ma shine don kasan wasu mutane suna da wuyan sha'ani bisa ga samun bayanai a kansu. To, ko da ta ɓangaren ma ta iyakan kokari ne, to amma na dai dole kuma kusa kaimi don sabili da a samu cikakken bayanai wanda ya kamata
wanda gwamnati za ta yi amfani da shi. Gaskiya ne. Dole ne mu samar da haɗin kai tsakanin da kuma kowa ya yi aiki tsakanin shi da Allah don sabili da kawo ƙarshen abu gaba ɗaya kawai. Kuma mun ga iyakan ƙoƙarinka da yanayin da ka ba da haɗin kai da yadda muke samun kuma bayani a wurinka. Muna samun ƙwarin gwiwa daga wurin shi yake ba mu ƙwarin gwiwa. Domin shi haka. Excuse sir, the patient is on serious condition, sir. Okay, let me go on. Okay, sir, to bari in duba don lafiya ne. Okay. Doctor, me ke faruwa ne? Ya mutu. Shit, this is serious. Assalamu alaikum. Sannun ki da haƙuri fa. Sannu Allah ya ji ganshi, Allah ya toni asirin waɗanda suka mishi wannan abun. Wannan mutumin kirki ne wallahi. Allah ya ji ganshi. To ga wannan. Allah ya saka da abin da kake yi. Amin. Allah kan ba damuwa yi. Wannan mutumin kirki na Allah ya ji ganshi dai. Ba komai Allah ya ji ganshi. Wannan ba komai bane cikin zaman mutuncin da muka yi da shi. Allah ya ji kanshi kawai. Allah ya ji kanshi da rahama. Fatan Allah ya albarkacin zuriyar da ya bari. Amin. Allah kara yawan rai. Ranka daɗe. Yanzu nan na shigo gida aka ce min kana nan kana baya. Malam Bashir kan sai dai wani.